ba a ce ɗan adam ya zauna kai ya ɗauki matakai ba. Musulunci shi ya zo da mutum cewa ɗan adam ya ɗauki mataki, amma kada ya ji cewa wannan matakin nasa shi kaɗai ya isa ya masa maganinsa, ya ji cewa sai da taimakon Allah. Yayin da ƙasashen arna can manya-manyan arnan nasu suke ganin sai an koma ga Allah, shi kuma nan yana sa shakka, wai anya addu'a za ta yi magani kuwa? Ma'ana anya Allah zai iya in ba mun kawo masa taimako ba? Ta yi. Daidai da yanzu zan fito wani cikin 'yan bokonmu mahaukata murar hankali, ban taɓa ganin mutum yana da'awar musulunci ba yana yin wannan magana. Wai ya yi rubutu yana cewa wai ku anya addu'a kaɗai za ta iya ta maganin coronavirus. Wallahi abin ya bani takaici, kuma wai sunan shi Abdullahi. Ka ji suna bawan Allah amma yana cewa anya Allah zai iya mana maganin wannan abu, kuma ya ce wai da alkur'ani da hadisan manzo Allah zai hujja akan wannan. La haula wala quwwata kadai da yake faɗa da ya fahimce ta ba zai yi wannan maganar ba. Dukkan abin da ɗan adam za ka yi na kare kanka ko ɗaukan mataki, ka yarda a zuci cewa ba zai amfani ba sai da taimakon Allah.